jama'ar musulmi waɗannan kokari na waɗannan bayin Allah shi ya haifar da juyin juya hali da aka samu gwarzan malami dattijan musulunci Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Wannan malami shine malamin farko a wannan karni namu, a wannan yanki na ainihin Afrika ta yamma, daga cikin waɗannan yankuna namu da aka fi sani da Najeriya ko Daular Usmaniya, wanda ainihin wato ya yi gwagwarmaya domin karantar da mutane addinin musulunci. Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya samu mutane a cikin bakin jahilci da bakar bid'a da burbushin maguzanci, bakin maguzanci wanda ainihin ya faru a jahiliyar farko. Ya kafu ya tsayu domin ya karantar da mutane addinin musulunci. Aka zaga, aka yi sharri, aka nemi halaka shi. Allah madaukakin sarki ya tsare shi. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Wannan aiki na wannan bawan Allah, saboda tsarkin zuciya da kyakkyawan manufa, Allah bai dauki ran shi ba sai da ya biya mu bukatar shi. Sai da manufar shi ta cika kuma ta daukaku, Allah madaukakin sarki ya bayyana hasken abin da ya kirayi mutane zuwa gare shi. Jama'ar musulmi, Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya karantar da mu, ya kuma bar mu akan karantarwa ta gari. Ba za mu guje mu ne mishi addu'a ta alheri har zuwa numfashin mu na ƙarshe da ainihin fatan rahma zuwa gare shi ba. Dattijan malami Malam Abubakar Mahmud Gumi ya miƙe a wannan ƙasa wadda take cike da malamai, sai dai son duniya da son zuciya ya mamaye zuciyarsu. Don haka aka yi ƙoƙarin kwadaitar da shi duniya don ya bar lahira, yaƙi. Aka kwadaitar da shi bid'a don ya bar sunna, yaƙi. Aka tsoratar da shi mutuwa don a bar shi da rai, yaƙi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da zuciyar shi. Da ikon Allah sai da ya cika aikin da Allah madaukakin sarki ya nufe shi da aikatawa. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. A nan Najeriya, wanda duk ya taɓa jin Sahihul Bukhari ana karanta shi, babu shakka a harshen Malam Abubakar Gumi ya taɓa jin wannan. Allah cikin rahamar shi sai ya taskance wannan aiki, har ƴan baya waɗanda aka yi karatun ba su da rai ko ba su da wayau, kashi nan duk ranar Asabar da Lahadi ana ainihin ci gaba da sanya ainihin wannan karatu a bisa ciyarwa da ɗaukar nauyi ta Alhaji Ahmadu Cancangi. Allah madaukakin sarki ya saka wa Alhaji Ahmadu Cancangi da alheri.